Azurfa Rediyo, duniyar labarai a tafin hannunka. Assalamu alaikum, barkanku da sake saduwa da mu a wannan tasha mai farin jini, Azurfa Rediyo. Za ku iya sauraron mu ta hanyar sauko da manhajarmu da ke kan Play Store. Haka kuma kuna iya sauraron mu akan shafinmu a dandalin sada zumunta na Facebook. Sannan kar ku manta, ku yi subscribe ɗin YouTube channel ɗinmu tare da danna ƙararrawar sadarwa domin sanar da ku a duk lokacin da muka saka muku wani sabon shirin. Azurfa Rediyo, muryar zamani. Babban hafsan sojan ƙasar Najeriya Lieutenant General Tukur Yusuf Buratai ya ce tun tarewarsa jihar Borno da ke shirya arewa maso gabacin Najeriya a ranar 4 ga watan Afrilun wannan shekara. Jami'an sojan Najeriya sun samu nasarar hallaka wasu da ake san cewa 'yan kungiyar Boko Haram ne har su fiye da 1,015 a wasu ƙauyukan jihohin Borno da Yobe. Babban hafsan ya da bayyana hakan ne lokacin da ya shirya wani liyafin cin abinci da jami'an sojan Najeriya da suka samu raunuka daban-daban a filin daga. Hundreds of terrorist fighters have been neutralized in these different camps, as confirmed by reports and captured terrorists trying to escape the operations. Ya ce mun samu nasarar tarwatsa sansanoninsu da dama, Hangunsu da Abba Gajiri da Talala da Buk da Mulumti da dai wasu wuraren, kuma an kashe ɗaruruwa daga cikinsu a waɗannan wurare, kamar yadda wasu daga cikin waɗannan 'yan ta'adda da aka kame da suke ƙoƙarin tserewa suka tabbatar mana da hakan. Wannan ne ma ya sa waɗannan 'yan ta'adda suka soma kai hare-hare a kan garuruwa da kuma ƙauyuka, kamar yadda suka kai babban gida da garin Dabci na neman magani da dai wasu abubuwan da yi ma mutanen su magani da ke mutuwa a daji kamar guda. Operation Lafiya Dole have neutralized over 1,015 Boko Haram terrorists. Yace tun tarewa na zuwa shiyar arewa maso gabacin Najeriya ko rundunar sojan Najeriya na Operation Lafiya Dole kun samu nasarar hallaka 'yan kungiyar Boko Haram hafiyar da 1,015. We had 11 of our colleagues paying the supreme price and some others sustaining injuries. Babban hafsan ya ce ko da shige mun samu rashi daga namu bangare wanda muka rasa abokan aikin mu 11 da kuma wasu da suka samu raunuka, amma ana nan ana musu magani. Shi ma gwamnan jihar Borno Professor Babagana Umar Zulum ya alƙawarin cewa zai ci gaba da tallafa jami'an sojan Najeriya. This administration under my leadership will do everything possible within our reach to support the Nigerian military with a view to fighting the insurgency. Ya ce wannan gwamnatin karkashin shugabanci na za ta yi duk abin da ya dace don ta taimakawa jami'an sojan wajen yakan waɗannan 'yan ta'adda. Ya ce mun kuma yaba da irin nasarorin da jami'an soja suka samu cikin watanni 2 da suka gabata, don haka ina muku addu'a Allah ya ci gaba da kare ku, wanda kuma suka samu raunuka Allah ya ba su lafiya. To ko ya irin waɗannan sojoji da suka samu raunuka suke ji ne game da irin wannan rana? Sunana Peter Tijani. Gaskiya muna murna da farin ciki da ya zo yi sallah da mu. Ba abin da mutum sai mu ce masa mun gode. Mu kuma Allah ya kara muna karfin jiki. Ka samu rauni ne lokacin da kuke yaki da waɗannan mahara? Mun shiga mais ne, so na ya affecting anuna da kunne na da kafana. Suna gode Allah. Idan aka cika koma filin daga, idan Allah ya sa karuwa da za ku koma? Na warke da idan Allah don koma. Ɗaya daga cikin sojojin da suka samu raunuka lokacin da suke gudanar da yaki da 'yan kungiyar Boko Haram kenan, Haruna Dauda Biyu,